doka kiɗan na godiya. Arewa na Bola godiya. Tinubu Arewa na godiya. Tinubu na Daukacin kokari. yankin mu na dariya. Arewa na Aya, godiya. Arewa na godiya. Tinubu na Bai kokari. zafarin namu sai godiya. Kai Allah, ha? Wai abin da zaka ci ma gagarar ka yake? Anya ba zan fara sata ba kuwa? Kai? Wancan ba waya ko ya aje ba yana tsari? Anya ba zan je ɗauko waya na ba kuwa? Wallahi wannan mahaukaci ne. Kai kawo da wannan kana hangen na wani? To, sati na biyu ban karya mutu. Kai kawo da wannan hamdala ne kuma wallahi. Kawo da wannan kana hangen wani? Doka kiɗan na godiya. Arewa na Bola godiya. Tinubu Arewa na godiya. Tinubu na Daukacin kokari. yankin mu na dariya. Arewa na Aya, godiya. Arewa na godiya. Tinubu na Bai kokari. zafarin namu sai godiya. Tashi mu shaɗi muna godiya. Arewa na Mu ne da godiya. NSA muna godiya. Tinubu na Baba ya kokari. zage jikin bai daya. Arewa na Ka shugaban mu na jam'iyyar bai daya. Mu ce da FGF muna godiya. Kai? Inna... Kai? Hace... Hai... Kai? Wannan yana gafa ya mutu ma. Ba mu ga akwai kuɗi ma a jikinsa kuwa. Allah ya mutu. Allah ya mutu. Allah ya ji kanka.